jina ka go to white beauty ka da ba ni a wani nan ta sai da ka Ai, baba, ka iya bakin ka wannan yarinya fa ba karamar yarinya bace. kai kana da mugun matsala kai kana tunanin a kaf garin nan akwai inda zan je akwai yarinyar da zan gani ban bi ta ina son ta ba kana tunanin kai ko yarinyar gwamnati ta zo nan wajen na ganta ta mun ba zan bi ta ina son ta ba kai matsayi ne kai matsala ne da kai har yanzu baka waye Kai ba wai wayewa bane ban yi ba kuma ba zuciya ta bace ta mutu. mata a dangane yan mata kin sha kyau fa da Allah an fara ki da an ba dan samun number ki anan ba Da Allah mallam dakata. Daga kuma mace na tafiya ko ka wucewa wani abu nan gona. Tukunna ma dai. Kana da kuɗi? a ban da kuɗi Kana da gida a Abuja? babu Kana da iPhone? a gaskiya ban da aiki Duka babu ɗaya kawai ka zo ka dube ni duba kafa. Ce ka kawai gafara tun wani kucaki da kai ka zo kana taron wani mace a titi. Sai da na gaya ma. Abokin ya sai da na gaya ma.